Assalamu alaikum jama'a. Ina muku wa fatan alkhairi. Suddenly danke na video nan ina roƙanki da Allah da Annabi dan darajar iyayenki dan ƙaunar da take tsakaninki da Annabin Allah ki je ki cire wannan video naki da kika sa na mai zol dan Allah dan Annabi wanda tsaraicin ta ya riga ya fita. Ni umma shehu na san na isa da ke wallahi. She is an afternoon roki alfarma kiciri dan Allah dan Annabi kar ki yi domin ita ki yi domin Allah ni kuma nayi domin ina ganin na isa da ke yasa ne wannan short video din domin in saki cire bidiyon nan ina so ki nuna wa duniya na isa da ke ki cire bidiyon nan dan girman Allah ki cire bidiyon nan kawai babu wata magana da zan yi amma ina roƙonki alfarman nan da ki cire wannan bidiyon da kike wayo din nan mai zol dan Allah ki cire na roƙe ki da Allah kuma na san zaki ji saboda na sha miki magana kuma kina ji yanzu ma ina so ki saurari maganar da nake miki saboda kaunar da nake miki ke kin sani ina tare da ke ban san mai zol ba ban san ta ba wallahi ni ma tana zaki na gani amma bai dame ni ba bazan taɓa fitowa in zage ta ba ita akwai abubuwan da ta sassa a page ɗinta tana rufarin din shi to me amma bai dame ni